na ja kunnan ku akan lalle ku dinka zuwa gidajen masu kuɗi. An yi haka. Kan ku yadda ku sake ku shiga unguwar talaka ba, saboda ba komai ake samu ba. Unguwar masu kuɗin nan in kuka shiga, nan ne dan in gaya ma wani mai kuɗin ma zai ɗanya jika za kaɗan za ga ya jefa. Ba ku je da wuri ba suna jefa a bakin kare. Ya malam yanzu dai a dai duba abin da ya samu. To ai a ka'ida kun sani dole duk abin da kuka barato sai na ci na rage sannan za ku. An yi haka. Wa'annan da kake gani ƴaƴan yau ne ba Allah ne a ransa ba malam. Tsaf za su iya sa ƙwaya. Wannan fa bakin munafiki ne. Gani mana buɗe ma. Lafa ɗana. Me wannan? Da daga kwaki. Yadda na gaya wa Fatu ba faɗa da malam ba dare. Kwanta da hankalinka. Tuba muke ya malam. Unguwannin masu kuɗin da kace mu je. Gata suke sawa. To misali dan sun sa gate me yasa ba za ku haura ba? Ku haura gate din ku shiga mana ba neman abinci kuka je yi ba. Ya malam mu haura gate fahi za mu ko bara. In ka ce na gaura ma mari. Kin ne dan mu kanmu ba ina zuwa minti biyu. Ya malam, Allah ƙara malam lafiya. Fa ba madara ba su ga. Ngo Godiya muke ya malam. a tsaya ba wai godiya kuke ba. Tunda na fahimci baran nan ba ku fahimce ta ba. Gobe da ni za a tafi. Ku ga yadda ake bara.